Zangon gutsuri tsoma. A yau ne dandazon magoya bayan mawaƙi Nura M Inuwa suka gudanar da zanga-zangar lumana bisa ga yadda ya ce ba zai fitar da kundin waƙoƙinsa na wannan shekarar ta 2021 ba. Tun da fari dai dandazon magoya bayan mawaƙin na Nura M Inuwa sun gudanar da zanga-zangar lumanin ne inda suka fara tafiya tun daga gadar sama ta Kabuga har zuwa wajen shahararren mawaƙi Nura M Inuwa, kamar yadda wasu daga cikinsu suka shaidawa tashar mu ta Kannywood Magazine. Wanda ya sa muke wannan zanga-zanga saboda mun gaji da takaici na rayin sakin album da Nura bai mana ba. Mana to gaba ɗaya mun kagu kuma muna so a sakan mana album. To don haka shine ake cewa kamar sarkinmu ya gaza, mu kuma mun san sarkinmu bai gaza ba. Ya aka kun tabbatar da haka? Saboda mun san baya taba gazawa kuma muna da ƙwarin gwiwa a kansa domin bai taba gaza ba kuma a wannan karan ba zai gaza ba. Ba ku ganin kamar lokacin sa ne ya kare shi yasa ina lokaci da Allah subhanahu wataala ne. Haka zalika tashar taku ta Kannywood Magazine ta tuntuɓi mawaƙi Nura M Inuwa domin ji daga gare shi, inda ya bayyana musu cewa ya yi tsinkayen wannan zanga-zangar lumana bisa yadda masoyin nasa suka damu sai ya fitar da kundin waƙoƙinsa na wannan shekarar wato album. Assalamu alaikum masu sauraronmu, sunana Nura M Inuwa, kuma mawaƙi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Kai tsaye inda wa'annan al'umma suka gudanar da zanga-zanga akan fitar da album ɗinka da ka ce ba za ka yi ba a wannan shekarar. Ya ka ji wannan lamari a matsayinka na babban mawaƙi a wannan jiha da ma ƙasa da duniya baki ɗaya da aka san ka? To, gaskiya na ji abin baƙo kuma ya girgiza ni, ya kaɗa ni, sa'annan ya bani ƙwarin gwiwa a ganin cewa kamar a ce wannan abu ne na farko wanda idanun masu kallo ya taba gani, a ce an yi wa mawaƙi zanga-zanga akan abin da yake yi na waka. Ba ƙaramin abin alfahari ne ba ga duk wanda aka yi wa wannan. Lallai na samu ƙwarin gwiwar da ba zan sare ba, kuma zan yi yunƙuri in ci gaba da samar da abin da Allah ya hore min na hikima da basira, in ci gaba da fito da su wajen gamsar da jama'a. Ta yaya za ka haƙurƙuntar da su waɗannan waɗanda suke yunƙurin yin zanga-zanga akan wannan buƙata da suka zo da ita? Alhamdulillahi, kusan duk abin akan shiri ake yin sa. Ban san za a gwada min soyayya irin wannan a rayuwata ba. Duk da na gani babu wani abu da ban gani ba na soyayya, amma wannan ya zama na daban shi ma, kuma ya zo daidai da irin kusan tanadin da na yi musu. Domin me, daga kan abin da title ɗin da na faɗa musu na farko, misali ni da ku, insha Allah za su kasa kunni su ji shi ma me matsayinsu a gurina. Daga ƙarshe mawaƙi Nura M Inuwa ya yi kira da shauran mawaƙa da su ba da himma wajen gudanar da waƙa cikin salo da sarrafa harshe domin inganta harshen Hausa tare da faɗakar da al'umma, musamman ma a irin yanayin da aka tsinci kai a ciki, da kuma sanya nishaɗi gami da wa'azi a dukkanin cikin saƙonnin da za su isar a fannin waƙa. Abin da ya dace ne wanda kuma ko ba a faɗa mutum ba, ya kamata kai ma ka tsaftace harshen naka, because girma ne ake yi. Misali idan ka ce kai yanzu yaro ne ka isa ka faɗi da abin da ka ga dama, to za ka girma. Kuma ko yanzu ni alhamdulillahi na gode Allah, na san cewa iyayena a ko'ina suna alfahari da ni, dan duk inda suka buɗe kunne suka kasa kunne ana maganar waka, za su ji an ce ai Nura M Inuwa abin da yake faɗa. Kaga abin alfahari ne gare ni, abin alfahari ne ga iyayena, abin alfahari ne ga zuri'ata,
gaba ɗaya kuma abin alfahari ne ga masoyana, sannan abin alfahari ne a karan kaina. Don haka ba sai an faɗa maka ba, kai da kanka ka san cewa ka yi abu mai kyau ya dace da kai. In kai mara kyan ma za a ɗauko shi a faɗa a ce ga irin abin da wane ko ka tafi. Don haka nake kira da masu sana'a irin tawa da su yi ƙoƙari su tsaftace harshen mu na Hausa, tunda harshe ne wanda yake amanne da irin ɗabi'u na musulunci. Don haka al'ada ma tamu manna take kusan da ɗabi'u irin na musulunci. Duk abin da ya saba wa musulunci za ga harshen Hausa yana kaucewa wannan abin. Don haka idan ka zo ka yi kai a matsayin Bahaushe ka ce bari kai kawai bukatar ka duniya a jika ko a san ka birge wasu waɗanda ba su shafi harshen ka ba ko kuma addinin ka ba, to idan ka yi cutar da kanka ne, ka cutar da musulunci, ka cutar da kowa ma. So mafita shine ka kalli al'adarka ta harshen da kake da shi, ka kuma kalli addinin da kake bi, ga abubuwan da ya halatta ga abubuwan da ya haramta. Ni wannan shine kirana ga masu sana'a irin tawa. Kada ku manta, ku ci gaba da bibiyar mu ta tashar Kannywood Magazine domin samun labarai da rahotannin da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Mun gode.